To masu kallon mu a daidai wannan lokaci assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kuma ya saba gayyato muku masana fitattu kwararru ta fuskoki daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, masana shari'a, har ma da sarakuna mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zilmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin namu na wannan rana za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wannan harin bom da aka yi wato a kan wasu al'umma da suke gudanar da bikin maulidi a Kaduna, da ma abin da ya shafi sauran sha'anin tsaro a Najeriya. In lokaci ya bamu za mu duba wasu shari'o'i da aka yi ko kuma ake yi a wato farfajiyar siyasar Najeriya, musamman dai shari'u na zaɓuka da aka gabatar na 2023. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gaito ƙwararren lauya kuma ɗan siyasa wato a lokaci guda, wato barista AA Maigoro, wanda ya saba ma shigowa cikin gidan nan inda muke tattaunawa da shi akan batutuwan da suka shafi shari'a da sauransu. Barista, barka da shigowa cikin wannan shiri. Barka da malama. To madalla, mu fara kallon wannan hari da har yanzu yana ci gaba da ɗaukan hankalin 'yan Najeriya har ma da duniya. Ana tausayawa da nuna jimami, inda mutane aka rasa rayuka da yawa, waɗansu ma sun rasa dangi da 'ya'ya, wasu da matansu. Ana hasashen cewa an rasa dai ko dai kusan mutum 100 ko ma fiye da haka. Farko ya kaji da wannan hari a matsayinka na ɗan Najeriya kafin mu shiga cikin wato gundarin bayanai? Wannan harin duk wanda ya ji hari ne wanda dole ka fara ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un, inna lillahi wa inna raji'un. Ba wanda wannan abu zai faru da ba zai tausaya ma mutane ko yankin wajen ba. Wasu shali kisan yara da kuma mata. So abu ne wanda kowaye in ya ji an yi wannan kisan dole ji zafi, ya ji wani iri da kuma tausayi da kuma ya nuna cewa lallai kisan fa abu ne wanda ba mai daɗi ba ne, kuma ba mai kyan ji ba ne, kuma ba wanda zaka masu kuni ba, inda ka da tausayi sosai a rayuwa. Sosai kuwa. To ka gamsu da uzurin da sojojin Najeriya suka bayar, musamman ma manyan hafsoshin soja, wanda musamman ma za mu ce Janar Christopher Musa ya halarci wajen Lagbaja na wato babban hafsan sojojin ƙasa, duk sun je wannan waje, sun ga yanda wannan hari ya faru kuma sun yi alkawarin za su biya diya, amma dai suna ci gaba da nanata cewa a bisa kuskure aka kai wannan hari. Ka yadda kuskure ne? To ai duk mutum da aka ce dan adam, tunda kai ba Allah bane, kai dan adam ne, ba wanda za ce baya kuskure. Farko dai wannan abin an san cewa abu ne wanda ba za ji daɗin shi ba, amma tunda su ne masana a wajajensu, kuma duk saninka da abu da aikinka dole ko ranar za ka yi kuskure, ba wanda ne isa ya ce ba kuskure. So amma tunda wannan abin ya faru, abu ne wanda manyan a ranar da ya faru, ko zan ce ranar Tuesday kenan, ranar Sunday abin ya faru, yawa ranar Lahadi abin ya faru, aka ce karfe 9 na dare zuwa 9:30 zuwa 10 abin ya faru. Amma ranar Tuesday shi Lagbaja Chief of Army Staff kenan ya visiting da shi da mutanen shi manyan sojoji.
then the next day su chief of army chief of defense staff shi Christopher CJ Musa kenan Christopher CJ Musa shi ma ya je gurin da minista haka ne sosai na tsaro karamin minista na tsaro sun tafi wajen dan yau ma da nake maka magana nan a yau nan din nan minista babban minista na tsaro ya tafi speaker na kasa Tajuddin ya tafi gwamnan Kaduna shi ma kanshi yana wajen ka gane so mutanen sun dauki abin serious sun dauki abin da muhimmanci saboda rayuwa ne aka kashi idan za ba su yi nadama ba da bara su ma gwamnatin ba ta yi nadama ba ta ma tura kowa ba sai dai kawai a dinga mangaru ba ta damu da maganganun kowa wayan maganar sojoji da kai gari mutane ne wanda kamar wanda ni na sani specifically Christopher Musa shi mutum ne mai bala'in tausayi mutane ba su san shi bane idan ka san shi sosai wallahi zaka iya ce ko da cinnaka ne in ya iji ba zai iya sa a kashe ta ba tarantana wasu da yake gana arewa suna yawan maganganu akan maganar sojoji akan specifically akan shi a ce shi dan arewa ne kaza ya za ya bar wannan abun ya faru ba shi ya je wajen ba kuma shi ko ba ma sojan sama bane shi sojan sama da duk suna karkashin shi ne an yadda amma kwarewansu dai abin da suka faɗa suka ci su gani zai ce okay kuma suna da amma ba yanda za a ce mishi zai je a kashe wasu kuma ya amince ba zai taba yiwu ba mutum ne wanda duk wanda ke san shi a arewa ko a ko ina ya san shi mutum ne duk inda ya rike ba irin da zaka duba cewa guri ne da ba samu sauki ba kawai misali Maiduguri da ta ba da labari kawai guri ne wanda ana Buhari ya shigo aka appoint din shi ya zama shugaban wajen Boko Haram ta tafi idan da mutum ne mai son ya dinga sa a kashe mutane masu yin ibadansu ai da gaba daya a Maiduguri ba ta zauna a haka ba Boko Haram na da ta biwa so idan mutane abu ya faru tunda sun ce suna bincike kuma za su yi abu a kai sai a zura ido a ga me za su yi ka fahimce ni so amma abin da ke bata mu rai da mutane shine ba sa tabbatar ba sa sanin komai sai su yanke hukunci su ce kaza ne kaga misali ka duba yawancin malaman mu mutum da ya zo ya kafa yana wa'azi ya ce wane kamar shi sun kira suna shi Christopher Musa cewa yana sai ƙara da musulunci yana kashe mutane musulunci suna ana mutane na ibadar su an zaje ba musu dama an turo shi ne akan maganar musulunci to kaga wannan abin mabiyanka sai su dauki abin su rike a kai wannan kamar hada fada ne kai baka zauna kusa da mutumin nan ba kai baka san shi ba kai kawai ka koma ka kafa majalis gurin karatu kana faɗa wa mutane gashi kaga wannan babu ne mai tsari ba ba wanda ko baka da musulunci ko baka da abin da kake bauta ma kai mutum ne su ma da aka kashe su mutum ne ba za ka so a kashe su ba zai taba yiwu ba ne ba za ka taba so a kashe su ba so daga wannan abin ni da nake ganin tunda sun ce da su yi binciken su to sai a bari su yi bincike su gano wanda ya wannan abin kuma a hukunta shi kamar yadda su suka bada ko kuma a dauki mataki kamar yadda wasu din suke faɗa shine an dade ana yin wannan abu an yi a Maiduguri an yi a Nasarawa an yi a Yobe an yi a Katsina yanzu an zo an sake yi wannan kuma duka jefa bom ne ake yi sai a ce kuskure ana tunanin kamar in kuskure ne sau ɗaya ya kamata a yi amma abin nan ana ta yi repeatedly so wannan zai zama kuskure din to kasan kuskure misali shi za mu magana akan abin da maybe lokacin shi ne to ni kamar wancan bangaren kamar ni ba zan ce kuma ba to ba wanda ma na sani a cikin sojoji ban san ya sojoji suke ba amma na san dai sojoji professional sun iya aikin su so amma kaga wannan da ya shafi wanda na sani ko kuma yana leading su wayannan da na sojin sama da na ƙasa da na ruwan suna karkashin shi ko magana ya tashi a koma ana maganan shi to ni kuma na san waye ne shi ni na san har ga Allah ba mutum ne wanda zai so ya ce wai mutane masu ibada kai ko da ma ba shi ba wanda ya san mutum da ke ibada ko ba Christian ba bare ya so jini mutane a kashe su haka suna ibadar su ba saboda haka idan sun ce kuskure ne okay to sun ce su kuma sun anshi wannan ansa cewa su suka yi idan gwamnati ko mutum ya yi abu ya ansa cewa shi ya yi sai ka zura mishi suka ce to an samu ma ai alhamdulillah so amma ran din ba abu ne da za a ɗauke shi lightly ba ko ba gaskiya bane kamar yanzu sun ce sun yi kuskure saboda haka za su ɗauki mataki kuma suna bincike to mutane bai kamata su dinga kiran sunan mutum ɗaya ba gaskiya ne
sunan mutum ɗaya sun dinga kiran wannan Christopher Musa shine waye ba arewa an turo shi akan maganan musulunci. Kaga wannan abun ba adalci bane. Watakila mutane suna tuna yakin da aka yi na zangon Katab tsakanin abin kamar da kabilanci ne daga baya koma addini. Shi wannan Christopher Musa daga kudancin Kaduna ya fito. Watakila ko wannan abin yake tuna wa mutane wancan abu da ya faru sai a ce ai kamar zamani lekot ne shi ma yana so ya karar da musulmi. To shi kamar da nake faɗa maka ni ba na magana abin da ban sani ba. Yawwa bari duk wani da ya rike wani soja ko wani waye ya rike wani abu ya faru a ƙarƙashin jagoran shi ni ban sani ba, amma a ƙarƙashin wanda ni na sani shi nake magana kuma har ga Allah ba defend din shi nake ba. Ka zai faɗa ka wannan mutumin da ka sani a cikin mutane 100 ni wanda na sani a ce misalin mutane 100 wallahi kusan mutane 60 musulmai kuma Hausawa suka fi ma karuwa da shi a yanzu haka. Ka je Sokoto baka sai kai maganar shi ka zage shi ba Sokoto. An ce ya zauna Sokoto ba ma magana zauna Sokoto mutum ne wanda gaba da yawanci wanda ma suka fi son shi ma musulmai ne Hausawa ne. Ka je Maiduguri ko ofis shi ka je ko ofis shi yanzu ka je wallahi yanzu ka je ofis shi daga yawanci Hausawa ne. Za ga yawanci daga yan Maiduguri sai yan Zaria sai yan Sokoto sai yan kaga ni har yanzu ma ban ga wani in ce Christian masu yawa da wanda suka je ma ofis suna neman taimako ba. Ko mutum ne wanda in sallah ya zo yawancin wanda suka sani ka tambaye za su faɗa maka in sallah ya zo zai ba da kuɗin rago in sallah buba ne in sallah karami ne yawanci hassaniya yana sa ana yanka ma masu yin sallah. Kai ninnan da nake zaunan nan ranar maulidi wallahi ninnan barista Ali in ka nake Allah ya tsine mu ranar maulidi na yi mishi wannan irin hoton da ake na maulidi na sa sunan shi ni na tura mishi ya sa a status din shi duniya ne ta gani wallahi na sa na tura mishi a status ni na mishi wannan design na maulidi da hoton shi ka tura masa maulid na tura mishi minti ɗaya bai daura ya sa a status. Mutumin da ya hau duk wani religion most especially musulunci ya je ya samu shugaban malaman Najeriya Central Mosque babban limamin masallaci limamin masallaci ya same shi ya je Sokoto Sultan Sokoto duka ya je ya same su ya ce na neman haɗin kai a ƙarar da wannan 'yan ta'addan. To ta yaya ne mutumin da yana da ajanda akan misali musulunci da suka goma suna yawo tunda ba su san suke faɗa su ce ya dinga ba kai shi wala yana wani biye-biyen mutanen da neman haɗin kai ta ina ne aka taɓa haka. Saboda haka wasu malaman su kansu malaman malamanmu su kansu wasu suna maganan gaskiya suna faɗa maganan gaskiya kan shi. Ka dubi ranar da ya tafi majalisa shi da kashi ya ce mu yanzu leaders manyan kasan nan da manya su kadai da su ya ba mu cooperation mu samu mu ƙara da wannan 'yan ta'addan. Haka ya ce mu bakin bindiga bai fi 30 ba kawai da mu yi aiki a cikin 100 bai fi 30 ba wanda mu za mu yi aiki da shi. Ya faɗa kashi 70 sai an ba da 30 ne kawai sojoji su yi maganin wannan yawancin leaders din su ne in ba su haɗin kai ba za samu wannan nasara ba. Kuma ka dubi wannan gwamnatin in ka fara lura ka ga akwai dan haɗin kai gwamnati ta fara bada wai haɗin kai ko poce daga garin Najeriya a reverse kusan 1.something trillion ta bayar. Haka shine 1.something trillion ta bayar shi yafi yawa ma 1.5 trillion ita gwamnatin kasar ta ba akan tsaro to kawo kuwa ta fara ta dago akan taimaka mawa ne su sojoji da kuma other agencies din security agencies su samu su fara da 'yan ta'adda. Saboda haka ni ana wata tunanin duk wanda zai bamu ya fito fili ya zagi yana ce yau sai hada fada mutum musulunci da christian in dai akan wannan leadership ne ko more social akan wannan CJ Musa gaskiya ni ba zan taba yadda da wannan magana ba. Na gama kamar yadda kake wannan maganganun kusan wannan abu da ya faru a duka Najeriya ba za ka bambanta jaridar kudu ko ta arewa ba za ka ga yadda Daily Trust ta yi wannan labari haka jaridar Punch ko Disney suka yi wannan labarin bom kowa hankalinsa ya tashi kamar Najeriya ta fara canzawa an fara kallon dan adamtaka fiye da kabilanci watakila ko addini. Haka ne to kaga yawanci sai sa nake faɗa maka yawanci yanzu mutane sun waye in abu ya faru abu ne ba za ka duba na maganan addini ba za ka duba na dan adam ne irinka to tausayi da wannan damuwan duk ya dame kan kasa abin da kake yi. So maganan kamata yana bin kowane abin da kake bauta ma ne rai yana bin
kowa mai rai wanda aka yi su masu rai ne irin ka suna bauta ma kai ma kana bauta ma wani naka kai ba daban ne da su ba fa so dole ne a yanzu ka lura haka yawanci suna hada kai mutane suna faɗan gaskiya kamar da na faɗa abin da ba baran ce maka abu ne da aka ji ba ji daɗi ba gaba daya amma kuskure dole ne kowa ya samu nashi kuskure sai sa ko a cikin malaman ka lura malamin dan izala ya zo ya ce abin da aka ba kyauta ba malamin dan darika ya zo ya ce abin da aka ba kyauta wani pastor wasu waye sun zo sun ce abin da aka ba kyauta wasu sun faɗa ba kyauta ba saboda rai ne ba wanda zai so wannan abin haka ne ka fahimta ne kamar tara shi zan ya faɗa maka ba na nan dai tare da shi amma shi ne faɗa zai iya zubar da waya kan abin da ya faru shi Christopher Siji Musa da kowa ke magana kan shi arewa da ba san waye shi to in kuna sa a nemi record din shi ka san waye shi da abin da manya yan malamanmu ko wasu manya da suke su hada fada da wannan kama da fada ne suke faɗan kamar an turo shi wani abu ne su je su bincike inda ya rike waye fi taimaka ma yawa na ji kamar watakila tun da ka san shi zaka iya tabbatar mana an ce zaɓo shi aka yi akan wannan mukami a bisa cancanta ba saboda alfarma ba saboda inda duka ya rike ya yi abin da ya kamata haka ne? Haka ne sosai kuwa ai kamar da na faɗa maka ai akwai general sun fi 300 da wani abu duk suna nan da yawa amma shi ɗaya ka ɗauko aka sa saboda mai an duba record ɗin da ya rike shi mutum ne kamar na gara ba mutum ne mai bai da discrimination bai da bambanci idan ya san shi ya san ya kamata ne sai sakamakon da ya amfani duk inda ya rike in ka lura an samu ci gaba kamar da na faɗa haka boko haram har ma da ta'addancin Kaduna sosai duka kaga an samu ci gaba yanzu kaga Abuja aka wuce baka lafiya lau kuma a ƙarshe aka samu wannan tsaron da ya ragu idan ka duba ta Maiduguri Benue ka san Maiduguri Bauchi Yobe Taraba duk all these 5 states din da suke tare suna karkashin shi ne kuma ka duba lokacin da yake shugaba yan haɗin kai dan haɗin kai da ya yake shugabancin wajen gaba da yawa in ka lura an samu saukin Boko Haram babu kuma yawancin wannan mutanen da suke kawo shi information yake amfani da shi yake solve wannan problem wallahi yawancin musulmai ne suke kawo shi wannan problem yake solving problem din suke kawo shi labarai yana da a yi maganta yan ta'adda kuma ko kai yanzu zaka tafi ka ce kana ganin ka samu labari kaza bare ce a'a ba zai duba ya ce ka tabbata zai duba ya gani dan sai duba shin abin da kawai da gaske ne kafin ya dauki wani mataki mutum ne mai saukin kai mutum ne wanda ya san ya kamata maganar gaskiya so mu muna da wani matsala a arewa idan dan arewa ba mu so shi ba ba mu mishi addu'a ba mu karbe shi da hannu biyu ba sai mu dinga so Allah ya samu wani kuskure ko a samu wani kuskure sai a daura mishi ba duba abin da yake yi ba yanzu duk abin da yake yi gaba daya da kokarin da ya Maiduguri da ina da rike da Zaria da ina duka a gani ba akan wannan kuskuren ba shi ya tafi ba akan wannan kuskuren da aka ko da ba wannan bane abu ne dai mai zafi akan kuskuren da ya faru an daura mishi an ce wa turo shi ne ya kashe musulmai kaga wannan abun ba adalci bane musulunci ba abin da tafi duba wanda ya kamata kamar mene adalci ko da akan kristan ne ko da akan wanda ma bai da ma addini ne adalci dole ka mishi kawai gaskiya ne to wannan batu da ake yi na maganan diya din nan kana ganin ya kamata a biya diya saboda wasu suna ganin cewa idan aka biya diya kuma watakila kowa zai zo da nasa da aka taba kashewa a baya shi ma ya ce a biya shi diya kai ya kake kallon biyan diya tunda shi ma Christopher Musa da kansa da Lagbaja duk sun ce za a biya diya biya diya yana da amfani so biya diyan amfani shi shine su kansu wanda aka yi wa su sojojin da suka yi wannan abu su kansu kaga zai zama musu lesson a kansu ne ka fahimci abin da ke nufi so dole in zai su da su dauki serious akan magana kaga dole an taba su ma kenan su biya diya kuma a duba wani ne wannan abin su kaga ba karamin abu ne ba in aka yi in wani ba zai zo ya ce wai shi ma biya shi diya ba ba zai yi ba saboda ai ko doka ne yanzu ka fasin wa ta fara amfani akan yanzu ne ba daga baya ba ta dauka ba a'a daga yanzu za ta fara tunda an biya diya in wani abu ya kara faru da sojoji za su biya diya ba fa in an kashe wasu da biya diya ba su sojojin nasu suka sani tunda su suka aikata suka san su yi mistake suka kuma ansa suka ce su biya diya su ne za su yi maganar su akan maganar biya diya idan wani abu ya faru kuma da su still kaga za dauki wannan as a case study as a example a ce to tunda biya diya nan kuma
dole kaga biyan diyan zai samu za samu sauki, biyan diyan zai kawo zaman lafiya, biyan diyan da kuma wanda suka aikata abin aka faɗa su aka hukunta su ko kuma aka biya diyan, to kowa da su wanda aka kashe su yan uwa da su kuma wanda mutanen gari suke so su hada fada, to kaga an rufe musu baki kenan gaba daya. Da ce to ai an biya diya, sun nuna abin da ya faru, sun nadama da abin da ya faru. Kaga dole zai faɗa mutane abin da ya sa mutane su ji daɗi su ma duk da dai rai ne, duk abin da aka ba bare kai rai ba, amma za su ji daɗi a cikin su. kuma jama'a ko ka ce ma mutum ka da fada kristan da musulmi bare da bare ce a don ai gashi abin da ya faru kuma sun an biya mene diya. su kaga wannan abu ne wanda da a yi bincike a kai, kuma diyan da aka ce muna roƙon gwamnati ta samu ta biya wannan diyan da samu sauki da haɗin kan jama'a. Gaskiya ne. To barista, kafin mu ci gaba don mu duba wasu bangarori na tsaro a Najeriya generally gaba ɗaya, bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da barista AA Maigoro, wanda muke tattauna wannan batu na harin bom da aka kaiwa masu ibada a Kaduna da kuma abin da ya shafi tsaro a Najeriya da sauran wato batutuwa na shari'a, wanda idan lokaci ya bamu, yanzu lokaci ne da zamu dan numfasa kaɗan mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku motsa, dakace mu. To haka yake, masu kallon mu barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin tafiyan hutun kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke tattaunawa da barista AA Maigoro, wanda kwararren lauya ne kuma wato dan siyasa a lokaci guda. To barista, barkamu da dawa. To mu kalli matsalar tsaro din gaba daya a Najeriya, tun da dai duk da cewa ɗazu ka fara ambato yadda aka fara samun sauki, amma mu kalli yadda tsaron yake tafiya. Duka ministocin nan na tsaro su biyu yan arewa ne, ga kuma shi wato babban mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, shi ma daga arewa ne, ga shi wannan Christopher Musa. Shin akwai wani sauki da kake ganin za a ci gaba da samu? Wasu suna ganin cewa tunda shi shugaban kasa Bola Tinubu ya ce zai dora ne daga inda Buhari ya tsaya, to lalle fa zai dora ne akan wahala da tashin hankali, amma ya ka kalli tsaron baki ɗayanta? Kamar da na faɗa maka, ka dubi budget gaba da haka na 2024 za a ga cewa lalle abin da gwamnati nan take da shi ko take tunanin yi ko take son ta yi akan security ne, akan tsaro ne. Saboda budget din kaga lura ya fi kowanne na defense ko na tsaron ya fi kowanne yawa, kuma tun da tsaro dama shine babban abu. Tsaro ba ya maganan a kashe ka a kashe, tsaro na da yawa, har da maganan ciki shi ma tsaro ne, shi ma yin security ne. To malam ka tsare mutum misali kuɗi da wasu abubuwa misali bai samu abin da zai ci a cikin shi ba, kaga dai je ya yi mugu abu, to wannan abun shi ma kan tsaro ne. saboda haka muna da kyautata tunani da kuma zato a kan shi cewa wannan maganar insecurity din nan za a samu sauki. From the budget ya nuna mana cewa za a samu sauki, kuma tun kafin a budget din ma muna ganin sauki gaskiya. In ba duk ma wannan abin da ya faru ba, da shi kan shi shi chief of defense staff, ai ana ranan da za a ba shi wani award, international award na peace shine one of the best na masu zaman lafiya. Daga duba a masu
sharing security ana sa ba international US da su bashi award ranar ne da magana ya faru sai ce ka ba da award to ka yace ka ba da award to idan ba an lura su kansu kasar wajen su lura cewa Najeriya ana samun zaman lafiya bai to ya da ya kawo shi award a ci za ba shi da mazar muhimmancin wannan abin da ya faru a Kaduna a wannan biri na Kaduna su da ya faru shi yasa ya ce wai a'a a bar wannan magana ba da awadin yanzu ba ta kansa ake ba taron mutane ake yi to kaga abin da nake son faɗa nan shine idan ba ci gaban tsaro da bara ma kawo magana award a ce za a bayar a Najeriya ba gaskiya ne kuma ci gaban tsaro shi Bola Ahmed Tinubu shi mutum ne wanda yana dan kasuwa ne yana dan siyasa ne kuma dan kasuwa ne so dole ya maganin tsaro saboda me saboda kasuwanci investors su zo su yi investing a Najeriya so in ka lura yawanci abin da ma yake ba ya je Dubai ya je Saudiya ya je nan ya samu ya kado kan mutane su samu su zo kasan mu a samu a kasuwanci to sai yasa ya dauki wannan budget ya sa kuɗi mai yawa saboda magance wannan tsaro so muna tunanin insha Allah tsaro zai kare a Najeriya. To amma ana zargin shugabannin Najeriya da in irin wannan abu ya faru ba sa zuwa da kai. Duk da dai shi shugaba Tinubu yana Dubai sadda wannan abu ya faru amma ya dawo tun jiya har yanzu ba ya je ba duk da na ga jam'iyyar APC ta ce zai je. Akwai alamun zai je din? To ka san shi gwamnati ba kai kanka ba da kanka kake ba. Shi yanzu zai ce zai tafi za ya ce a'a. Zai ce sai a ce ma zai ce zai tafi nan ko mama shi inda tana da rai misali ya ce zai tafi ita gwamnati ta ce a saboda ran shi ma ya fi abin da ake nufi da haka shi wato security information yawa kuma apart from security information shi tafiyar shi yanzu ba wanda zai fada zai tafi ko ba zai fada ba zai tafi ba ka fahimci ni in zai tafi immediately za a sanar da mutane kuma yau na ce maka ya tura da mataimakin shi ya tura minista ya tura speaker duk sun tafi to kaga yawan mutanen suka tafi ma a yawan su a da yawa sun fi shi saboda gaba daya ma su sun tafi ministocin duk sun tafi mataimakin shi ya tafi kuma jiya da kuma kaga dama shi mutum ne wanda tafiye ya so dole mu jira in zai tafi to in ma ba zai tafi ba dai mataki ya kamata a dauka akan wannan abin kai ƙara faruwa shi ne kawai abin da mutane suke so ba zuwan shi ne kawai damuwa mu to mu kalli batun shi Nuhu Ribadu da ake ta magana dan sanda ne ku a shari'ance kuna kallon ana maganar tun da aka dawo wannan demokaradiyya soja ne yake rike wannan mukami na mai ba shugaban kasa shawara aikin dan sanda ne ya yi wannan a daidai wannan lokaci da za mu ce tsaron ma ya fi karfin 'yan sanda su yi tun da sojoji sun shigo ciki ya kaga yanda shi Nuhu Ribadu zai iya aikin a matsayinsa na dan sanda. Nuhu Ribadu national security advisor zai iya so dalili shine yana da experience na securities kuma yana kokarin da yake da an ka dubi security structure din da yanda take movement take tafiyanta za a gane cewa ana amfani da ilimi a wajen idan ba sa dan sanda ko kuma wani soja a wajen ko kuma wanda ya harkan tsaro ko wani abu ba ai ba za ka gane ma menene matsala ba bai san wani aka dosa ba so in ka lura yawancin manganun da yake yi da kuma meeting da yake suke yawan yi da shi da service chiefs din gaba daya da shi Ribadu da ke leading din su za ka gane cewa gaba daya security nan ya da ismi kuma ya santa kuma da samu ci gaba kuma ana samu saboda ai dole ba za su tafi ba ko chief security din da suka tafi Kaduna na ba za su taba tafiya ba tare da ya sani ba dole shi dai sa zai magana shi ke tafiya gurin shugaban kasa shi ke lead din zuwa gurin shugaban kasa shi ke bada advice ga yanda zai ka fahimci abin da ke saboda ni a gani na a yanzu ba za mu yanke hukunci akan cewa ko ya gaza kowa muna ganin alaman mutum ne mai kwazo kuma zai iya ga kuma alama muna ganin zai iya so ba za mu yanke hukunci yanzu nan tunda shi ba gwamnatin ta rike aka fara abin to mu kalli batun shari'o'in nan da mun dawo bangaren ka baki daya ana ta maganar cewa gwamnati tana so ta rika amfani da judiciary wato bangaren tsaro don ta rika kwace kujerun 'yan adawa a Najeriya. Kuya kuke kallon irin yadda shari'u ga za ga shari'an nan yadda ya kamata al'umma suna kallo amma an tashi yanke hukuncin kuma sai kaga alƙalan sun yi wani abu daban duk da dai kun sha bada dalilai cewa hujjoji ne. Shi alƙali baya ganin hujjan da tafi girma wajen yanke hukunci sai a ga wani abu daban ya faru ko Amal Lawal da aka bashi nasara a kotun koli cewa shine ya tafi neman shugaban kasa ne aka yi zaben fidda gwani na sanata wannan wani ya dauka sannan daga baya kuma aka zo aka samu irin wannan
wato kon gaba. Ai mutane ba sa gane kotu ne. Ita kotu ba ruwanta ba. Ita kotu duk wanda ya ce maka ana amfani da kotu ana kwace kujera ƙarya yake. Ba gaskiya. Kai kana cikin gari kai vote ɗinka kana ganin wane ne ya ci. To wane ne ya ci kuma shi wanda ya ci shi bai da shi ma shi ya ci ya je kotu. So kotu ita ta ditama ita kotu ba ta ce wane ne ya ci ko wane ya fi kyau ko wane ya fi ba ruwanta. Duk abin da ka faɗa a gabanta da hujja shi za ta yanki. Idan ma alkali kamar da na ta wala nan idan alkali zai wuce ga za kashe wani. Idan ka kawo shari'a gaban shi gashi ta ya ga za kashe wani ka kawo shari'a gaban shi. Ya ga wanda ya kisan. Ya ga wanda ya kisan kuma ya sani idan wanda ya kisan ya kawo shaidu masu kyau wanda shi ya ce ya nuna mai alkali cewa bai yi kisan ba alkali zai ba shi wannan hukuncin. So da shaida ne suke nufi ba ruwansu ba sa nuna na fi son wane abin da ka kawo shaidu ka kawo su dunkulallu suka yadda suka hada suka duba suka gwada cewa lalle ba abin da ka kawo haka ne kuma da abin da aka shigar da shi cikin kotu za su yanke maka hukunci ba ruwansu da abin da maganan mutane a gari ba shi ke ba da abin da kotu ta yanke ba. Idan mutum zai zauna a gari misali ya zauna ya dinga maganganun shi na ganin wane ya kamata wancan ya kamata to wannan abin da yake faɗa yana faɗan ma shi ne ba yana faɗa abin da doka ta ce ba ne. An dai faɗa a dinga abin da mutane suke faɗa gari za a dinga dubawa to za a dinga zamun kuskure ai tunda kenan ma ba lauyoyi ba ma kotu a to abin da suka faɗa sai ka je kai wahala ka karatu a kotu a ka karatu a karatun lawyer to amma magana ana barawa waje ba shi bane zai bar abin da magana suke ba ko kuma tausayi ko wajen wane abin da mu aka kawo mana shi kotu hujjojin da aka haɗo su so gamsu da alkali zai aiki akan wannan hujja ne a bishi ya ba wanda ya gani zai. To amma bisa irin wannan duk da je Bahaushe ya ce shari'a sabanin hankali ne wasu na gani akwai shari'un da ya kamata a gyara su bayan da suke a yanzu ba kai ma ka yadda da haka koko kai ka dai imanin cewa shari'un lafiyansu lau dokokin lafiyansu kalau kawai in ma ana samun bambanci watakila fasa ba wani doka ma ni a nawa tunanin inda za a bi maganan kama a gyara wasu dokoki ne wasu laws ne a Nigeria gyara is very important kamar ni na sha magana har ma na rubutu a kai in san samu ne idan mutum zai contesting election ko kuma zai shiga da kara kotu bai kamata yana kan mulki shi yana shari'a da shi ba wannan abu is very important in zan za a sa da gyara doka kafin a rantsar da mutum a gama shari'an gaba daya ba yana kan mulki tukun tunda kaka manta shugaban kasa shi ke appointing chief justice of Nigeria shi ke appointing wasu alkalan ba wai na ce dai ya appointing dinsu za su goyi bayan shi ba amma kar abu ya kusa kamar da aka ce kamar misali me yake bada zina ne a ce kar baka kusa da shi haka ne kware ba ma ka yi ba kar ka je kan ba ka je kusa da shi to kaga shi ma wannan abu ya zama to kan ma a ce masu suke da ma wani dangantaka da su da alkalai menene zai sa haka kar alkali duba wani shi ya bani kujera so da ka bar mu shahadaci ba na ce suna yi ba misali ne ke ba tunda we are all humans amma idan ka gyara wannan dokan a ce idan mu ce ci zabe in an kai kara kotu a gama wannan a sa lokacin da za a gama kafin a rantsar da shi zai fi kyau ɗaya kenan na biyu idan kuma kana kan kujera ka ce za ka ƙara fitowa in son samu ne a sake ɗaukan wannan kujera ya kuma hannu wani kai ka nema kamar kai ba kowa ba ka da ƙarfi akan yan tsaro amin sojoji ko polisa ko wai a'a ka nemi kujerar kai ba kama aka ba wani rikan ƙwarya kawai to idan ka nemi of course because yawanci abin da mutane suke fitowa suke zaɓe suna duba akan maganan polisa sojoji waye wasu wata ranar da tashin hankali ko waye wake commanding ɗinsu dan siyasa ke commanding polisa da sojoji ko ba su bane dan siyasa ke yi so kaga ko kai ba za ka so kai ka taka wa kanka wuka ba duk inda za ka samu inda za ka ci nasara a yanda za ka yi ka koma kan kujerar ka za ka koma so abubuwan nan na sa gyara amma wanda ya fi muhimmanci shine idan ka ci zaɓe in an kai ƙara kotu kar a ratsar da kai a bari sai an gama shari'ar kotun nan ko ta tabbatar waya ciki tukun kafa a ratsar da kai akwai shawarar da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya bayar cewa maimakon hukumar zaɓe ta rika yin zaɓe daban-daban kamar yadda aka yi na Kogi da Bayelsa da Imo kwanan nan duka zo a haɗa su saboda idan ana yi wa sanatoci haka cewa duk sadda sanato ya karbi kujeransa ko shekara 2 yana shari'a ranar da ya karba
shekara 2 ya rage su zai gama a shiga zaɓe. Me yasa gwamnoni ba za a yi musu haka ba sai doka ta ce su ranar da aka rantsar da su sai sun shekara 4? Me yasa ba a yi wa sanata haka ba a yi wa dan majalisar dokoki haka? to ai bodin da ke kansu ne. Shi gona yana the whole state yake handling. Shi gona a doka ma fa an ce kan ma bincike shi, kan ma duba shi sai ya sauka. Ya da immunity sai ya sauka saboda mai mutanen da ke tafiyar da su ka a sa wato nauyin su ba ɗaya bane. Nauyin ba ɗaya bane a jihar state ne gaba da kake control. To kuma a zo a ce kullum kana kotu ta yana ga leading din su kullum kana kaza kana ga no amma kaga wannan section ne duka ku je can kuna shari'a ku kuna yi amma gona na nan shi yana ci gaba da mene mulkan gaba ɗaya state din shi. So duk wani da ka shafi executive ba a san ana takura mishi, ba a san ana bibiye shi da wasu manganu da zai losing control din shi. Ya kamata ya focusing yamma tunda in dai sanata ne ya ba sanata ɗaya na state din ba. In dai sanata ya ba sanata ne kwaya ɗaya yake represent the whole state ba, yana represent wani guri ne. To akwai haƙƙi ma na wasu daban wanda shi na ƙarƙashin gwamna ne bana ƙarƙashin wannan sanatan da ake shari'a da shi ba. To kaga sanata in summary bangare daban-daban suke ba past state din gaba ɗaya suke yi ba. Gaskiya ne. Yawa to kan kama gwamna kai kadai gaba ɗaya state din in wani bai faru da kai zai kuka. Kai ko bangaren gurin sanatan da ke represented din su ne in bai faru yawanci ma wasu ba sa ganewa sai su ce gwamna lalle kaga abin da ya shafi ko sai gwamna ake ma ya dinga takura dole a bashi ya aike shi a bar ya gama in ya gama dole na sai zama to kamar mu yanzu a kai ka kotu a hukunta ka. So ana wata ranar haka ne kamata. To mu kalli jihar ka ta Nasarawa. Da farko AA Sule ya samu rashin nasara a kotun zaɓe amma da ya taso kuma ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Saɓanin yadda Kano suka samu kamar me kake ganin ya faru? Kano nan duka APC ta yi nasara duka biyu, nan kuma PDP da APC suka samu nasara a Nasarawa 1-1 an yi 1-1 can kuma duka biyu. To ai ka kamar na tribunal da aka kai na Nasarawa mu. Tribunal da aka kai mutane 3 suka zauna. Mutane 3 nan sun ji tamanin ga wanda ya ci. Da suka ce kai ka wuce in ka dama ka daga kara, idan baka daga kara ba a lokacin da ka sauka ka ba da mulki. Idan ka daga kara ka ce baka yadda ba kai a lambarin abin da aka maka ba kyauta maka ba. Ka je kotu na gaba na sama ko kotun court of appeal ta zo ta yanke still abin da ta yanke nan ya danna wannan na kasan. To rashin yaddanka da wannan hukuncin da aka yanke na kasa ka daga kara zuwa sama. So shi ma wannan a appeal na akwai kuma da kara kana da kwana 60 za ka daga kara zuwa mene Supreme Court. So baraka ce ko amma da zamu ce kotu ta daidai abin da ya kamata ta yi ta yanke hukunci na appeal kenan. Yanzu zamu jira menene ita kuma kotun Supreme Court kotun Allah ya sa gaba daya ita me da ta yanke shine kuma ba sani ba. Amma kuskure ba wanda ya sai faɗa maka akan kotun wannan da ta yanke ta kuskure sai kotun koli. Kotun koli ta faɗa cewa in wannan kotun na appeal din ta yi kuskure to a lokacin mun tabbatar ta yi kuskure amma yanzu ba za mu ce ko ta yi ba za mu ce ta yi ba saboda mu ba mu faɗa ba sai kotun koli ta. To amma zan so in ji kalamanka akan contradiction mu ɗauka a turanci an samu cin karo da juna akan hukuncin da kotu ta bayar na gwamnan Kano a kotun ɗaukaka ƙara wato court appeal da kuma takardar shari'an da ta fito sai aka ga wani abu ne daban. Duk da sun ce sun yi kuskure ne amma kuma sun buƙaci a dawo da takardan don su gyara amma dai kuma NNPP a Kano ta tafi da wannan takardan ta yi ɗaukaka ƙara a kotun koli. Me kake ganin irin wannan babban ka yadda ma kuskure ne tukun? Ana yin kuskure alƙalai suna kuskure sosai ma kuwa suna kuskure to ba mutum bane su to amma a faɗi abu daban a nan an bawa gwamnan Kano a Abba Kabir can kuma an ce ai yawanci wasu masu rubutu masu faɗa wani zai faɗi nashi judgment din wani zai rubuta nashi daban. Akwai masu faɗa daban akwai masu rubutu daban. Wani zai faɗa ya rubuta wani kuma zai faɗa ne kawai an faɗi ga shi an gama sun zauna sun yi mitin ɗinsu sun duba hujjoji ya tabbatar wani za faɗa to kai ka faɗa kai ka karanta kai ka faɗi naka ganewa da kai ma shari'an kai ma ka faɗa so wani a shari'an mai rubutu daban mai faɗa kuma daban. So za a iya samun wannan kuskure? Ana samu ma kuskure ana samu yawanci ma a kotuna ƙanana sai sa a wani shari'a da ba manyan shari'a ba sai sa ba kowa ya sani ba amma yawancin manyan su high court ƙananan shari'a ana yi da yawa
amma ba za ku sani ba abu ne da ya shafi siyasa ba ba abu ne da ya shafi babban shari'a ba da kowa ya sani ya sa ido sai sa amma wannan kuskure ne kuma da aka yi babba amma ana yi to ita kuma wanda za ta gyara wannan kuskure ita ce kotun koli gaba daya Supreme Court ita za ta gyara cewa lalle ana sai samun yake par inquiry in the law akwai par inquiry that means error in the law akwai error of fact akwai error of law so kaga wannan issues din akwai error of fact and error of law misjudged da gaba daya amma fact ne contradiction yawanci error of fact ne as to she grounds in ka dubi grounds ne gaba daya aka ce ai she is resolved in his favor ka fahimta to wannan mistake totally is a very big mistake kuma kotu tana yi ba ɗaya ba biyu ba amma ba a sani saboda babu bai shari'a take yanzu kotun koli kadai za ta iya yanke hukunta cewa lallai in ta ga dama ta ce mu kuskuren da kuka yi ba ruwan mu kuskuren na kanku abin da kuka faɗa shi da mu bi amma fa kotun koli ko akan kuskuren zai ta gane cewa fa kuskuren ta yi ma ba ma wani hujjoji da ta yi za ta ce a'a kuma za ta ce ka gane kuskuren zai zama to da gaske ne in ta duba ta ga duduwa ita ba kai mata hujjoji a'a ana duba ne abin da kai ka yanke ita ba kai ba wani hujja a ji a fara shari'a daga fresh daga sabo ka zo gaba da shaida wanda ya zo ba da shaida wancan hujja duk bayi me ita ta faɗa me abin da ya faru ga abin da ya faru to kai me ka yanke akan abin da ya faru akan da abin da ya faru shin abin da kai ke daidai da abin da muka gani haka ne shikenan kawai su ta faɗa. Me yasa mutane suka fi raja'a akan san maimakon barista a kotu? Akwai bambanci ne na gabatar da abu koko mukami ne kawai ko kana gani akwai bambanci? Ai barista duk wani san barista ne. Kowane san barista ne. Shi dai san din ya kai kokole ne gaba da na shiga kotu. Shi ya kai kokole na shiga kotu da zaka kiya shiga bashi girba. In kuma yana shari'a ƙanana suna koma baya shi na gaba. So abin da yake duba da san ana tunanin kai ka san kusan komai ma a law din nan ka yi cici akwai conditions procedure da yawa da lokaci ba ba mu ba a zan fara ka da ka zama san so wannan ana ma cewa ka kore ne ka zama san to yawanci san ma ba san idan ka samun kaman kuskure da dan adam ne so da kuskure ga zai fi sa mutane su ma dariya ko su ji mamaki dan karamin lawyer da ya kuskure kama a ce wani shehin malami ne yawa to kaga cewa to sa mutum ne da ya kure a cikin kotu a practice shi ma barista ne daga barista ya zama wani san sai shi ma barista amma yawanci suna amfani da ne san saboda su biyan su ma daban ne shari'a brief din su daban ne shiga kotu su yi magana da alkali daban ne so sun ga jiya sun ga yau so duk wani abin da ake duba kafa a baka wannan matsayin sun kai shi kai kuma lawyer kila ba kai ba wani kuma ya ma kai amma bai apply ba so da apply ne ba haka kawai za a baka ba sai ka apply amma normally sai ka kai shekara 10 kana shiga kotu daga shekara 10 kana shiga kotu dan sai duba library dinka da waye da kuma shiga wani kotu da kotu ka shiga sannan ka shiga ya akai sai a hado wayannan abubuwa a yi bincike a duba baka da wani hali mara kyau da waye sai a baka wannan sanda to a ƙarshe a cikin minti 2 don naga lokaci yana hararan mu kwarai da gaske akwai wani yanayi da zai sa kotun koli ta yi hukunci a je sama da ita ko a je court of conduct ko a je wata kotu ta ECOWAS ko a je international criminal court akwai yanayin da ake yi a wuce ta ko babu ba an da magana ne na shari'a na Najeriya bayan da za a kotu koli ta yanke hukunci ka je daga wani mutum ina raka a wurin shafi na section 230 section 230 na constitution na Najeriya ya ba kotun kwale power da duk abin da ta yanke ko mai kyau ko mara kyau ne ya riga ya kare amma fa in tana duba ita kanta ta duba kuskure ta gyara ita ta yanke maka daga baya dawo kuma ta gyara ka ban jabi ne tana ana yin haka yes tana yi ta yanke hukunci ta sake ce okay ta duba hukuncin nan ta yanke su da su kuma su sake gyara su sake yankewa so su san ba inda za je gaba da sai sa yawanci shari'ar su ba ma dokan kaɗai suke duba ba suna duba yanayin public policy yanayin ya mai shafi jama'a me zai affecting ne bari affecting jama'a ba ya da kasance ake ciki to tana dan duba wannan ita ma ba ta duba lodin gaba da misali kamar mace mai ciki ne an ce doka dole ya ce wai sai lalle ta bi nan to za ta duba wannan dokar ya yi tsanani da yawa tana da ciki bai kamata bai ki zo ki bi nan kake bi wannan wajen to yawanci ita mai tausayi ne kotun kwale yawanci tana tausayi ba ta dan yawan duba shine equity din kenan ko tana da equity fairness and justice yes ba ta yawanci magana da kuma ba ta operating common law
tana relying akan justice ne. Justice kuma is issue of public. So tana daukan rai da kuma jama'a, issues din magana very important. To barista muna godiya kwarai da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan shiri da fatan Allah zai maida ka gida lafiya. To masu kallon mu duka anan zamu nade tabarmar shirin mu kuma ja linzamai a daidai wannan lokaci inda muka tattauna da kwararren barista kuma dan siyasa a lokaci guda wato barista AA Maigoro akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji da abin da ya shafi wannan harin bom na Kaduna da harkokin tsaro da kuma yadda ma shari'u suke kasancewa a Najeriya. To anan zamu dasa aya da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin. A madadin shi bakon da kuma sauran abokan aiki musamman Mr. Suleiman Hassan da Familiarin da kuma Capacity wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald da kuma Aminu suka sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance da ku a mako na gaba domin jin mu dauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.